Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji yadda aka ƙara samun wasu ƙarin gawarwakin sojojin da aka kashe a Nijar. Bayan wancan mutum 29 da aka kashe, an ƙara samun akalla sama da gawaki wanda sun haura za a ce kusan 60. Yayin da dai aka fara zargin cewa tabbas wannan kisan da aka yi wa sojojin akwai haɗin gwiwar wasu ƙasashe kuma haɗin gwiwar 'yan ta'adda kafin suka samu nasarar kai wannan farmaki. Haka zalika dai za dai ku ji su ma sojojin da aka kashe kafin da aka kashe su sojojin Nijar sun samu gagarumin nasara wurin kashe wasu manya-manyan kasurguman 'yan tada kayan baya da suke addaban yankin Sahel. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ku ji yadda kasar Rasha ta amince za ta kulla alaka da kasar ta Nijar ta fannin tsaro da kuma fannin wasu ayyuka. Sannan kuma dai masu sauraro za dai ƙara jin yadda dabannin al'umma a ƙasar ta Nijar suka fara kiran sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula da kada su sake su kulla wata alaka tsakaninsu da Muhammadu Yusufu, kuma kamata a kawo Muhammadu Yusufu a gurfanar da shi a gaban kotu a tume shi a bisa cin amanar ƙasa. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tunda Muhammadu Yusuf ya nuna goyon bayan sojoji kamata ya sojoji su aminta su yi aiki da shi. A sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, shin kuna goyon bayan a kamo Muhammadu Yusuf a gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma a'a kamata ya sojojin su haɗa kai su yi aiki da shi. Haka zalika kuma a ƙasar ta Najeriya dai za ku ƙara jin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, yayin da 'yan arewa ke ta zanga-zangan zaman lafiya da kuma kawo musu ɗauki, amma sai dai kuma 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba da illata al'umma a yankunan arewa, yayin da dai so ƙara yin awon gaba da wasu mata a jami'ar Dutsen ma. Haka zalika kuma so ƙara yin awon gaba da wasu ma a nan jami'ar ta Sokoto, bayan waɗanda suka kwamushe a jami'ar ta Gusau da dai a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Yawan sojojin Nijar da aka kashe a harin Talaberi ya karu zuwa mutum 60. Rahotanni sun ce adadin sojojin da suka mutu sanadin harin 'yan tada kayar baya a ranar Litinin 2 ga watan Oktoba a yammacin jihar Tawa ya karu zuwa 60. Akwai adadin wasu sojojin da suka bata waɗanda har yanzu ba a san inda suka shiga ba. Yana ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni da 'yan tada kayar baya suka kai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi cikin watan Yuli a ƙasar ta Nijar. Dai bayan da aka hamɓarar da mulkin fararen hula a ƙasar ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum. Lamarin na zuwa ne yayin da jakadar Rasha da kuma Mali da Nijar ke ziyara a birnin Niamey, yayin da ake yunkurin haɗa kai tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Mali da kuma Nijar domin cimma matsaya ɗaya da kuma ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Ma'aikatan tsaron Nijar tun da farko ta ba da sanarwar cewa sojoji 29 ne galibinsu daga runduna ta musamman ne aka kashe, yayin da ƙarin biyu suka jikata. Sai rahotannin kafofin yaɗa labarai sun ambato majiyoyin fararen hula da na sojojin na nuna cewa akalla gawa 60 aka binne a tile akan idon ministan tsaron Nijar janar Salifu Mudi. Ya dai ba da sanarwar cewa maharan sun yi amfani da ababuwan fashewa da kuma motocin ƙona rubutun wake lokacin da so kai wa sojojin nasu irin wannan mummunan farmakan. A ranar Litinin ne dai 'yan tada kayar baya masu alaka da kungiyar Al-Qaida da kuma ISIS so kaddamar da mummunan harin a kasar ta Nijar. Bayan arkuwar lamarin ne shugabannin mulkin soja na Nijar suka yi ayyana zaman makokin kwana 3 a fadin kasar, shine makonni 2 da aka yi a cikin wata 2. A watan Agusta an kashe sojoji akalla sama da mutum 17 a yankin Talaberi yayin wani harin 'yan tada kayar baya. Irin wannan hari a makon jiya ma ya yi sanadin kashe sojojin Nijar guda 12 a ƙarƙashin yarjejeniyar tsaro ta baya-bayan nan mai taken kawancen Sahel, wadda ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali suka sanya wa hannu. An tura sojojin Burkina Faso cikin watan jiya zuwa yankin Tiliya don horar da dakarun Nijar na musamman a wani bangare na sabon kawancen tsaron. Kungiyar 'yan tada kayar baya ga alama suna ƙara yawan harhare da suka kai wa lardin Talaberi bayan shugabannin mulkin soja da suka kwace mulki sun kori dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da na Faransa da ke taimaka musu yaƙi da mayaka masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Lamarin na zuwa ne yayin da jakadar Rasha a Mali da Nijar Igor Gurumku ya gana da Brigadier General Abdurrahman Chani a birnin Niamey da ke can kasar ta Nijar. Ziyarar jakadan wata alama ce da ke nuna faɗaɗa ƙawancen Rasha a bangaren tsaro da na diplomasiya a yankin Sahel, yayin da ake ci gaba da matsin lamba da dakarun Faransa mutum sama da 1,500
su janye daga ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Nijar na fama da tashe-tashen hankula biyu na 'yan tada ƙayar baya da suka hada da wanda ke mamaye sashen kudu maso gabashin ƙasar daga yankin da aka daɗe ana fama da shi a Najeriya mai makwabtaka, da kuma hare-haren masu ikirarin jihadi da ke tsallakawa daga Mali da kuma Burkina Faso. Tashin hankalin na baya-bayan nan ya zo ne a daidai lokacin da masu juyin mulkin Nijar suka nuna cewa suna nazarin tayin makwabciyarsu Algeria da ta yi na shiga tsakani a tattaunawar mika mulki ga fararen hula a ƙasar. Algeria, makwabciyar Nijar mai fada a ji, ta bayyana a ranar Litinin cewa shugabannin Yamai sun amince da tayin shiga tsakani a tattaunawar mika mulki hannun gwamnatin fararen hula. Sayu kaɗan bayan haka, ma'aikatan harkokin wajen Nijar ta nuna cewa akwai hukumomin Nijar da za su bincike tayin shiga tsakani na Algeria. Lokacin mika mulki, shugaban sojojin Nijar Janar Abdurrahman Chani a baya ya ce za su mika mulki hannun gwamnatin fararen hula a cikin shekara 3. A cikin watan Agusta ne Algeria ta ba da shawarar mika mulki a hannun fararen hula a cikin wata 6 ƙarƙashin jagorancin wani mutum da dukkan bangarorin siyasar ƙasar suka aminta da shi. Hukumomin birnin Algeria ba su ambaci kamaiman lokacin ba a cikin sanarwar da suka fitar a ranar Litinin. Sai dai kuma sun tabbatar da cewa za a shiga tsakani domin ganin an dawo da mulki fararen hula a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma galibin al'umma mazaunin Nijarawa da kuma sojawan ƙasar ta Nijar sun ce cewa su san ba su amince da a dawo da mulki ga fararen hula ba, domin su dai suna buƙatar sojoji su ci gaba da jan ragaman mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma idan aka dawo nan ƙasar ta Najeriya, har yanzu dai 'yan bindigan da suka sace ɗaliban jami'ar Gusau ba su tuntuɓe iyaye ba. Iyaye da 'yan uwan matan jami'ar tarayya ta Gusau waɗanda aka sace sun ce suna cikin tashin hankali sakamakon rashin tabbas kan halin da ɗalibai suke ciki. Iyaye da 'yan uwan 'yan matan jami'ar tarayya ta Gusau waɗanda aka sace sun ce ba su san halin da ɗaliban suke ciki ba tun bayan da aka sace su kusan makonni 2 da suka gabata. Wata ta buƙaci a saka sunanta ta shaida wa gidan jaridar TRT Afirka Hausa cewa kanwarta na ɗaya daga cikin 10 mutanen da aka sace daga jami'ar a can jihar ta Zamfara. Ta bayyana cewa tun bayan da aka sace matan suka shiga tashin hankali mara misaltuwa, kuma 'yan bindigar da suka sace su ba su tuntuɓe su ba, har yanzu ba su ce komai ba, babu wanda ya kira mu, ba mu san ko suna da rai ko kuma an kashe su ba, kamar yadda 'yar uwar waɗanda aka kwamuce ta bayyana. Ta bayyana cewa sun yi kuka har sun gaji sakamakon rashin tabbas na halin da matan suke ciki, saboda ba a san wani hali suke ciki ba. A cewar ta, gwamnati ba ta tuntuɓe su ba tun bayan da aka sace ɗaliban, domin ba su wani ƙarin bayani akan halin da ake ciki ba har kawo yanzu. Kwanakin bayan da aka sace 'yan mata sama da 20 na jam'iyyar Gusau da ke jihar Zamfara, duk da cewa wasu daga cikin waɗanda aka sace sun kubuta. Jama'a da dama sun harzuka tun bayan sace 'yan matan, inda aka tattauna batun a shafukan sada zumunta, har ake zargin gwamnati da nuna halin ko in kula kan batun sace matan. Sai dai gwamnatin Zamfara ta yi Allah wadai da sace matan, tare da cewa suna iya kokarin su domin ganin an ceto sauran ɗaliban da ke hannun 'yan bindiga. Bayan jami'an tsaro sun ceto wasu, haka kuma wasu daga cikin fitattun mutane musamman a masana'antar Kano sun daga alluna inda suke neman a saki matan a daidai lokacin da kasar take murnar cika shekara 63 da samun yancin kai. Sai dai 'yan yankunan arewa sun yitar da Allah wajen da irin yancin kan da aka samu a kasar, musamman ma dai irin yadda ake kashe 'yan arewa ba tare da an kwara bincike ba, kuma kazalika ana nuna 'yan arewacin kasar ta Najeriya kamar ma tamkar ba 'yan kasa bane masu yanci. Halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin al'umma dai suna zama cikin fargaba. Haka zalika kuma akwai wasu yauka da dama da suke yankin arewa waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin 'yan bindiga. Masu sauraro, duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin.